Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Yaro da sha'awa kashi na 2. Mamaki da tsoro ne suka baibaye shi. Jin hannunta ya zuwa zaure kafin da bisani haɗa ta da bango yana mafaɗin. Ni yaro ne, dan na mutu sanadin ki ne. Haka zalika bari ki jin faɗa miki. Idan da maza 1000 za su zo to wallahi inda ina raye sai na kore su. Saboda sanki. Kuma zan mutu saboda sanki. Da haka ki ka sake ce mun yaro da kai. Kuma ni ma zan shiga ɗaya daga cikin maneman aurenki. Sai na sake kukan jini da hannuna wadda bata san me yaso ba. Su waɗancan ɗin da kike gani kawai jikinki suke hari. Ni kuma son tsakani da Allah nake miki. Mutuwar tsayar Rukayya dai saboda abin da ya fito daga bakin Abul ba karamin tsoro da mamaki ya bata ba. Na shiga uku ne Rukayya. Wannan abin kunyar haka da me ya kama? A ce Abul kai shine ke so na? Ai wallahi wannan magana ta fita. To wallahi ko fita sai tafi karfi na. Wasu zafafan hawaye ne suka soma zuwa daga cikin idanunta. Daga ƙarshe ta rushe da wani matsanancin kuka a wajen. Sai da ta yi mai isarta, bisa dole ta lallashe kanta sannan ta koma cikin gida. Kai tsaye ɗakinta ta shige, ko wajen inna bata shiga ba. Da haka babu wanda ya san me ke faruwa da ita, tunda dama ita ba wani magana ba ce. Ko da Abul ya koma gida, yadda ya shiga cikin gidan a hargitse, ya sa umman shi ta kalle shi. Huci kawai yake kamar wani kumurmucin maciji. Shiru ta daga an karanta ganin baya da niyyar magana ne, ya sa ta kasa shirin nasu da faɗin. Autawa lafiyar ka kuwa? Lafiyar ka na kayi wani shiru? Ɗaguwaye ta ci gaba da faɗin. Me faru? Ku baka je gidan su Rukayya ba ne? Sai dai gama hucarsa kafin da Hussein ya buɗe baki ya fara magana. Umma, wai har yanzu ni yaro ne? Shiru umman ta yi wani lokaci, sannan ta yi murmushi a gare shi ta ce, to, a wajena da abin kai yaro ne, amma me yasa kai wannan tambayar? Tashi yana murmushin mugunta sannan ya ce, ba komai umma na. Kai ka sani, ka shigo sai fama kumbura kake, sannan ka ce ba komai? Oho maka. Umma ta yi maganar a kufule. Tun daga ranar ba sake haɗuwa ba, saboda yana bin abban sojan da yake sai da motocin shi. Kullum yana fuse, babu lokaci, gashi gari na damuna. Idan yau aka yi ruwa, to goma za a iya yin ruwa ko kuma a ɗan ɗaga ƙafa jibi a ƙara. Haka yasa ya tsarora kanshi azumin Alhamis da Juma'a, Alhamis, Litinin da Alhamis, saboda wata iriyar sha'awa da yake fama da ita. Yau ta kama ranar Litinin, haka yasa ya da wuri, saboda mutum yana azumi to da wuri yake dawowa gida. Kuma ya tashi da san shan kunun gyaɗar inna. Na haka da wuri ya dawo gida, a falo ya samu umma, sai da zai gaisa ya ta kalle tana mai faɗin. Wani kan baba na azumi me kake haka? Kusan fasati guda kenan kana ta faman azumi. Me ke damun ka? Sajensa ya shafa yana murmushi sannan ya ce, mai umma, ai azumin nafila nake. Ko babu kyau ne na daina? A'a, ba zan hana ka samun lada ba. Amma dai muddin kana da wata damuwa, to yi afuri domin iyayenka ne za mu maka adalci, ka ji ko? Amma ta faɗa cikin alamar lalashi da kuma son cin abin da yake damun ɗan autan nata. Babu kuma fa ummana. Kawai ina son shan kunin innar mace. Da shi nake son na yi buɗe baki. Hararar shi inna ce sannan ta ce, ƙaniyarka, mata tana fama da aiki zaka je ka sata wani aiki? Ka bari dai kawai a bata bawa taimaka. A'a wallahi, ni nata nake son sha. Da sauri ya fice daga falon yana mai kyalkyalewa da dariya. Garin yayi duhu, alamar ruwa zai iya sauka ko da wani lokaci. Addu'a ya shiga yi, aka har ya karasa gidan. Sai dai kamar ya karasa cikin gidan, har an fara ruwa. Haka yasa ya hada dan gudu. Kuma yana addu'ar kar Allah ya sa a yi ruwa. Da muddin aka yi ruwa, to ruwan zai iya hana inna yin mai kunu, domin tana fama da asma, samsam ba ta shiga ruwa. Komai take yi dole ta bar shi har sai an gama ruwan. Wannan dalili ne ma yasa baban su Rukayya ya mata ɗan ƙaramin kicin a ƙofar shiga falon. Yana shiga kuwa aka fara rayyafi, da aka ɗan gudun shi ya shiga farandar. Yana mai sallama gami da haki. Zara ido inda ta tana faɗin,
Ha, kai ne a cikin wannan hadarin? Ba ka tsoron mura ko? Yar dariya ya kafin ya durƙusa har ƙasa yana faɗin. Ina ta ina wuni? Ya da muna ya kuma haƙuri da mu. Murmushi ta yi sannan ta ce, wato don kada ne maka magana shine kai saurin gaishe da ni ko? To lafiya lau, haƙuri kam ai ya zama dole ne mu yi da ku. Damuna kwala alhamdulillahi lokacinta ne gashi nan sai faman zubar da ruwa ake. So saka yana mai yar dariya. Ina bin abba mu ne wajen sayar da motoci. Ke sake ganni gaba ɗaya na ɗauke kafa. Dan Allah ina kunin gyaɗa nake so. Ko zan samu? Saboda ina azumi ne. Dariya ta yi sannan ta ce, to ka je ka falo ka zauna. Insha Allah nan da karfe 5:30 zan haɗa maka komai. To inar mu, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Daga haka yake falo ya zauna ya fara latsa a shi. Ina kuwa ta wannan kicin ta leƙa ta kira DJ Baba Kabiru. Da yake suna shirya mamansu sosai. Haka zalika inar Rukayya yar ɗakin Hajja ce. Shi yasa dan matan gidan suke jin haushin su. Ina ta ce ki zo ki ɗauko lema karke ciki. Amsa Hadiza ta yi da to. Gada na ta ɗebo rabin mudu ta zuba ruwan zafi ta bashi minti 5. Lokacin Hadiza ta fara tsintar shinkafa. Bayan ta gama gyara ne ta wanke ta jiƙa. Sai da dukkanin suka yi mintuna 5 sannan ta fara Hadiza bayan ta wanke ta haɗa gyada da shinkafa waje guda ta ce, kai gidan Shamsiya ki ce a markaɗa yanzu ki dawo min. Tana fita ina ta ɗauko dankalin tura ta fere sannan da bisani ta dafa shi kafin da bisani ta girdin shi akan abin da ake kankabe kubewa sannan ta ɗauko kwai guda 10 ta farfasa ta saka magi kori gishiri albasa da attarugu da lokaci guda ta haɗe su sosai ta cakuɗa sannan ta kulla a leda ta sake mai da shi wuta. Tana cikin haka ne sai Gadiya ta dawo da markaɗin kunu. Ina ta karɓa ta zuba ruwa sannan ta ce ta ce wa Dija ta tace. Sai da ina ta ci da nuna mata yadda za ta dinga juya har sai ya yi kauri. To sai aikin yi min sauri. Lokacin da ina ta kula abin yayi sai ta sauke. Bayan yayi sanyi ta ɗauko wuƙa ta hau yankawa tana mishi yadda ake yankan awara. Dija dai kasa haƙuri ta tana faɗin ina me sunan wannan? Dariya inda ita tana faɗin awarar dankali kenan. Yanzu zan yi mishi yar miya. Karas ta kawo, kabeji, green pepper, green beef, albasa da attarugu. Wanke su tas sannan ta ɗan jaddaka kafin daga fari sani ta hau soyawa bayan ta saka magi da gishiri. Dija kam sai kula take da awarar dankalin. Da saurayi Rukayya ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Sai da ta fara leka sai ina da suke kicin. Sannan ina ta kalle tana faɗin, maza ke ma ki je ki cire wannan kayan sanyin da ke cikin ki. To, abin da ta ci kenan tana falo. Tun daga falo ta cire himar ɗinta, sannan ta zuge zubin doguwar rigarta. Ya zama daga ita sai on da wuya. Yana kwance yana kallon ta. Wani sabon al'amari ya ji ya shigar masa. Da ya ganta, hakika duk cikin ganin da gaske kayan da ke jikinta take kokarin cirewa ne ya sa ya saurin gyaran murya. A tsoro ta ce abul. Da ya magana tare da gudu ta faɗa ɗaki. Shiru yayi yana tuno surar cikinta. Sannan ya ajiyar zuciya sauke kafin ya fita ne ce dirikin sheke min azumina. Daga can ɗaki ya je sautin kukanta kamar wata ƙaramar yarinya. Ta yi shi ya ƙara sa har ƙofar ɗakin. Ya yi gyaran murya kafin da kusa ne ce didi ni ya kamata na yi kuka ba ke ba. Bayan ban ga komai ba, kawai da yake dinga kiyayewa ko da nan gaba. I love you. Tashi ta yadda bakar jallabiya ta saka. A ranta tana ayyana irin rashin mutuncin da za ta yi wa Abul. Ko dan kwaliba ta tsaya saka ba. Ta bude kofar ta fito, fuskar ta tsuke. Wata uwar hara ta galla mashi. Sannan ta dago ido. Karab idanun suka sarke da na juna. Sai gashi ita da ta fito da ni yayi mishi rashin mutunci. Da na kwarjinin shi da ta gani a cikin idanun shi. Haka yasa ta kasa taɓaka komai. Sai wasu hawaye masu zafin gaske da suka soma zuba daga cikin idanunta. Kasancewar ya fi ta tsayi, haka yasa ya tako
ya zo har inda take, ya rankwafa ya mata murmushi na faɗin, Didi, kin fito faɗa ko? Sai kuma kika yi ido biyu da Yakubu. To kar ki damu, ina son ki bebe, amma kina wani abu kamar wata yarinya karama. Akan ki na san me so, na san hakikanin so. Dan Allah kar ki karɓa yin soyayya ta. Yadda yake magana har yana jin numfashi, kasancewar ƙiris ya rage fuskan su haɗu na juna. Da taro yar jarumtar ta yi sannan ta ce, wallahi ka bar gani ina sake maka fuska, zan saba maka. Ni sa'ar kace da zaka ce, ni sa'ar kace ka je ka nemi yarinya karama mana irin ka, ko kunya ba ka ji. Wani ce zaka ce kana so saboda tsabar rashin kunya irin taku ta yara. Yanzu yaro karami da kai har ka san cewa yaro karami da kai har ka san ka ce wai na karya maka azumi. Zan haɗa ka da ummu wallahi ka ga rashin mutuncin da za ta yi maka. Ran shi ba karamin ɓaci yayi ba, ya rasa me zai mata, kawai sai ya finciko ta. Idanun shi sun kada sun yi jajir, da kawai saboda ta ce mishi yaro. Bakin shi kai da niyyar sumbatar ta, sai kuma ya fasa, amma dai ya matse ta sosai a cikin shi. Kofar ɗakin ta ya kai ta yana faɗin, wannan ya zama kashi da na kashi da zan miki, kar ki sake ce min yaro. Sannan ya tura ta cikin ɗakin, ya bar ta a wajen, ya koma mazaunin shi yana mai tunani. Banda abokinsa Amir, wa zai samu ya taya shi jawo hankalin Ruqayya har ta so shi. Ya yi zurfi a cikin tunanin da yake, har ina ta shigo ba tare da ya sani ba. Sai da ta baka kujerar da yake zaune, sannan ya ɗago a firkice. Kallon shi ta da mamaki take faɗin, tunanin me kake haka? Ina tambayar ka anan zaka sha ruwan ko a gida? Sai da ya dan ja dogon numfashi sannan ya ce, na gode ina, gida zan tafi da shi kawai a can zan sha ruwan. Murmushi ta sannan ta ce, wato dai za ka kai wa ummanka ko? To, ka je wajen Dija, ka ce ta baka, sannan ta haɗa maka da lema kada ruwa ya jiƙa ka. A sha ruwa lafiya. Yadda dai yana mamiƙiya tare faɗin, to innar mu, Allah ya ba da lada, na gode sosai sai da safe. Amin, Allah ya kai mu, ta ce tana mai ɗan yin murmushi a gare shi. Fita ya karɓi kwandon, yana murmushi a ransa, kuma yana tausayin inna. Ya zo katsam ya saka ta aiki ba tare da ta shirya ba. Daga bisani ya tuna daidin shi, ya ga abin da ya fi ƙarfin shi. Tunuwa da yadda ta ruga da gudu yayi, ya je tsigar cikin shaso matashi. Miƙewa da ƙyar yake tafiya, yana jin tsigar cikin shi a tashe. A kare shigar falon gidansu. A nan ya samu umman shi da yar ƙanin abbansu. Ya san halin yarinya sarai ba ta da kunya. Yanzu sai ta ce za ta yi mishi magana. Sai ta ce za ta yi mishi magana akan dina. Da aka kai tsaye akan danin ya ajiye kwandon, sannan ya shige ɗakinsa. Sai dai kullo kofar sannan ya shiga ban ɗaki ya je wanka. Ko da ya fito jin wayar shi tana rurrun yasa ya ƙaraso inda take. Suna abokin shi gani baro-baro a saman sikirin ɗin wayar. Kai, me na kira na? Daga can abokin nashi ya ce, angon tsohuwa, wai na ka shiga ne ina ta kiran ka baka ɗauka ba. Ko ka je wajen shuga momi ɗin taka ne? Ina fa, na shiga wanka, ƙaddara ce ta haɗa ni da ita. Gashi na ta karya min azumi. Abul ya magana mai ɗanyi murmushi ƙasa-ƙasa. Tare shakiyanci abokin nashi yana faɗin, ta yaya hakan ta faru? Wallahi kai dai ka bari kawai. Ni kam yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Na shiga gidan sufuriti ne. Nan da ya faɗa mishi dukan abin da ya faru. Ya ƙara da cewa, wallahi na rasa yadda zan bullo mata. Saboda ka santa da bala'in taurin kai ga kuma tafiya. Shawara mai kyau abokin nashi Amir ya bashi. Daga nan suka yi sallama da junansu. Yanzu kan kowa ya rasa rashin jituwar da ta shiga tsakanin Abul da didinsa. Kowanne a tsakaninsu aka tambaya, sai ya ce ba komai, domin san ba sa son kowa ya san abin da ke faruwa a tsakanin nasu. Ana cikin haka ne, da yaran gidan su Ruqayya 'yan mata da aka aiko da tambayar kuɗinsu, aurensu, inda kannan baban su Ruqayya suka ba Ruqayyan wa'adin watanni 2 akan ta fito da miji, ko kuma su haɗa ta da duk wanda suka ga ya musu. Nan fa abin duniya ya bai dame ta. Ta rasa me yake damunta.
ta rasa wani irin shiri za ta yi. A can ɓangaren kuma Abul ya hura mata wutar rikicin shi da fitina, da ta bi ta fita hayacinta, don ko abinci ma ta rage ci, wanda aikin tunanin mafita babu abin da take. Lokacin da aka ɗibar mata ya kusan cika, da ta bi ta susuce, iyayenta ba karamin tausayinta suke ba. Abul kam kasa haƙuri da halin da take ciki, na haka ya samu inna yake tambayar ta wai me yake damun didirsa. Buda baki ina ce tana faɗin ‘yan uwan babansu sun ba ta wa'adin lokaci akan muddin bata fito da miji ba, to za su zaɓi duk wanda ya masa kawai su ɗaura mata aure da shi. Kallon inna yi sannan su koyar da kai ƙasa, yana mai matuƙar jin nauyi maganar da zai mata. Daga can da ya tattaro wata ‘yar jarumtaka da ta rage mishi ya ce, ina son ta da aure, wallahi inda za a bani dama zan ba ta farin ciki na har abada. A razana ina ta go tana faɗin, kana da hankali kuwa? Wato so kake ka jawo magana a cikin gidan nan ko? Kaga wallahi duk muna shirya da juna karfan min baki, ko kuma in ce haɗa ka da ummanka. Shiru yayi kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce ina dan Allah ki haƙuri, amma wallahi ina son ta. Ni ban damu da abin da mutane za su ci ba, ko a jiki na hakan ba zai dame ni ba. Mamakin ta ne ya kama shi, mamakin shi ne ya kama ta sosai. To fita ba na son ganin ka daga ɗakin nan. Kin tashi yayi, sai ma ya ci gaba da zaman shi kamar ba da shi take ba. Ganin hawa yana zuba daga cikin idanun Abul din sosai, yasa jikinta ya sanyi. Cikin tattausan murya ta ce da shi, yaya ba ina kin ka da Ruqayya bane, a'a ba na son tashin hankali ne. Na san halinka, na fi kowa sanin nagartar halayenka, amma me za mu ce wa mutane ko a cikin gidan nan wallahi sai Ruqayya ta fuskanci matsala, ballantana a waje. Waɗannan hujjoji muke da su za mu kare ta. Ka san dai abin da yake faruwa ko? Ka duba da kyau, ka yi tunani, sannan ka ka faɗa min abin da kai nazari a kai. Hawayen da tun da suke zuba daga cikin idanun shi share, sannan ya kalle ta yana faɗi, ina kafin na faɗa miki wallahi sai da ne istikara, kuma sai da ne zuzzurfan tunani, amma har yau har gobe har jibi kullum son ta ƙara shiga cikin zuciyata yake. Dan Allah ki taimake ni, ki ceto ni daga wannan kankin da nake. Wallahi dai ita ce komai na. Shiru tai, ta ma kasa magana. Tunda ta kai na share kwalla, ta san da yake wa Ruqayya ba karamin su bane. Da haka za ta yi dimma yiwa wajen ganin ta sassaita lamarin. Ashe duk wannan hirar da suke yi, inna kula na laba tana jin su. Namajin firar ta suke da wuya ta yi murmushi tana mai faɗin, sai ma shi ne sunan inna kenan. Wallahi in dai har ina raye, ba karen zai zo wajen Ruqayya, sai na hana ta jin daɗin rayuwarta. Ta yi kwafa tare da faɗin, dole gobe na je wajen malam mai bozon kura, a sake sa mata mugun bakin jini, wanda duk wanda ya zo zai gudu da kafar shi. Kai ma sai ka gudu da kafarka. Sannan bifo ma sai na je wajen uwarka na hana ta auren, na sa ta hana ka aurenta. Kewayen su ta kuma ta binciko wani ya gulgul ɗin hijabi da yafa a cikinta, sannan ta nufi gidansa Abul. Tana shiga ta samu umma da baki, ko cikakkiyar sallama ba ta yi ba. Gaisuwar ma sama ta amsa musu, saboda yadda gulma ke cinta. Har tauna harshen ta take saboda tsabar gulma. Sannan suka yi mata tana faɗi, Hajiya Abida kina nan? Ga Abul can ana ƙoƙarin a tusa mishi wacce ragowar maza. Don haka gwara ke raba shi da zuwa gidan, in ba haka ba wallahi a je a kwaso miki damuwa. Ta yi magana tana mai magana cikin alamun munafurci. Amma da ta fahimci maganar na Kulin, murmushi dai tana faɗin, Kuli kenan. Wa ya ce miki muna hana yaran mu farin cikin su? Ai da abin da suke so, in dai bai saba shari'a ba ko, to muna karfafa musu gwiwa. Na san kina magana ne akan Ruqayya ko? To wallahi in akwai wacce ta fi Ruqayya shekaru, kuma yaron mu ya ce yana santa, wallahi babu abin da zai hana mu aura mishi ita. Maballanta na ma Ruqayya, yarinya da ba ruwanta, shiru ga natsuwa. Kunya ce ta kama inna Kulu,
sai borin kunya da take tana cikin borin kunya ta ce, to ba komai, na gode ni sai an jima ku. Bai ta yi ranta a matuƙar ɓace tana mai faɗin, wallahi ko da zan yawo tsirhaɗa sai na hana yarinyar nan aure, sai na hana ta jin daɗin rayuwar nan a wannan duniyar. Wata daga cikinsu bayan ficewar inna kullum ta kalli Umma tana faɗin, da alama da yar kishiyarta ce ko shine ta kawo gulmarta. Takaici ne kama Umma ta ce a'a ko ɗaya, yar wan mijinta ne fa, shine take kishin da uwar yarinyar, yanzu kuma kacokan ta ɗauki karan tsana da kuma kishin ta ɗora akan yarinyar. Ɗaya mata ce ta kada baki tana faɗin, to Allah da ya kyauta. Hada baki suka tare faɗin, to amin. To jama'a mu ma dai amin za mu ci anan. Ko za ta haƙura? Ko Rukayya za ta haƙura ta so wannan ɗan ƙaramin yaron? To, duka dai a daidai nan za mu dakata, sai a tara a shiri na gaba don jin yadda ta kaya cikin labarin da muke kawo muku na yaro da sha'awa. Wannan ya Abubakar Sadi nake kawo muku shi a nan channel tamu ta Hausa TV nake cewa, idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙarar to ya ringa sadar ku da sabon shiri. Kana ku taɓa alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section kamar da littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.